daidai nan wadda ba shi yake so in je ba amma ya shigo. Akwai Abul As bin Rabi, sarkin manzon Allah ne, yana auren diyar manzon Allah, ita ce Zainab, yana cikin wadda aka kama. Da aka kama shi sai manzo Allah ya kashi. Diyar manzo Allah kuma Zainab tana Makka. Kun san mace da miji. Matarsa Zainab sai ta ba da zobenta na wadda ma'aifiyarta Khadija ta ba ta lokacin da ta kai ta gidan mijinta Abil As, sai ta aiko manzon Allah cewa ga zobenta ya zama fansan mijinta. manzon Allah sai ga zobe sai shaida, sai ga zoben Khadija ce, gashi ɗiyarsa ta aiko tana neman fansan mijinta. Mijin ba kafiri ne, lokacin ba haramta auren tsakanin musulma da kafiri ba, amma gashi ta aiko ita kuma ta musulunta tana karkashinsa, amma lokacin halal ne. Da manzo Allah ya ga zobe shine fa jagora, shine in yace a sake shi da a sake shi, sai ya ce sahabbai me kuka gani? Mu karbi zoben mu sallame shi ko mu mero Zainab zoben nan nata shi mu sallame shi? Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah a mayar mata da zoben ta tafi. Haka kuma aka yi. Kun gane wannan matsala? Khadija ba ta rasu, zoben ta ne na hannunta da za ta kai yarta gidan ɗaki ta bata. Manzo Allah yana gani sai da kai. Bayan an yi haka ma isan tana da yawa. Da aka yi haka da ya tafi sai manzo Allah ce masa to ga sharadi, za mu baka zoben Zainab kamar mata amma ga sharadi ka cika mana. Idan ka koma Makka za ka turo min diyata Zainab ta zo Madina, ka turo min da ita. Da ka turo min ita ka sai da ka kawo mu. Ya ce ya dauki alƙawari, ya ce ya yadda, sai ya tafi. Abul Asi sai cika alƙawari. Bayan da ya huta sai ya nemi ɗan uwansa, ɗan baffansa, ya ce ya ba shi raƙumi, ya ce ka kai Zainab Madina wajen babanta. Sai ya fita da ita da daddare a ɓoye. Ashe mushrikan Makka sun gani, sai suka bi su. Tana kan raƙumi, tana da ciki, suka soke raƙumin ya fado sai da ta yi ɓari. Suka kama ta suka mai da ita Makka. Shikenan aka ji a gaya manzon Allah ga abin da ya faru. Abul As ya cika alƙawarinsa, amma ga abin da mushrikan Makka suka yi. Kun san abin da manzon Allah yi? Sai ya sake tashin sahabbansa bayan ɗan lokaci. Sai ya ɗauki zoben hannunsa. Shi manzon Allah yana da zobe, sai ya ɗauka. Sai ya ba su, ya ce in kuka tafi Makka ku tsaya a wajen gari. Duk wanda kuka samu, in kun samu amincacce, ku ba shi wannan zobe, ku ce ya kai ma Zainab diyata ta hannun mijinta Abul As. Kun san amfanin tura zobe din? Saboda in ta gani ta shaida jakada ne daga wajen manzon Allah. Haka ko aka yi. Sai tura sahabbansa. Allah da muwafaka, Allah da muwafaka. Suna zuwa wajen mu dai suka samu wani mai kiyan dabbobi. Da suka kira shi, suka ce dabbobin wa kake kiyo? Suka ce na Abul Asi. Kaga muwafaka ko? Suka ce masa Abul Asi mai auren diyar Muhammadu? Ya ce eh. Sai suka ce to ga sako da mu baka ga kai masa. Kar ka bari duk duniyar nan kowa ya sani sai babanta, sai Abul Asi. Ka ce masa in ya je shi kuma ya bewa matarsa diyar Muhammadu.
suka ɗauki zoben manzon Allah suka bema wannan mai kiyo, yana komawa da dabbobi sai samu Abu Lasi ya ce wannan ka biya matarka. Ya ce daga ina ka samu wannan? Ya ce a wajen gari ne waɗansu mutane suka zo suka bani, ban san su ba, ina kiyon dabbobinka. Shi kenan sai kai wa matarsa, tana gani Zainab ita ce wani zoben manzon Allah ne, zoben babana ne. Shi kenan Abu Lasi da ya ga kai ce to shi kenan tunda jakadun manzon Allah ne, ya tambaye shi dan aikan ya gaya masa ga inda suke. Shikenan Zainab tana gani sai ta ce mu je. Tana zuwa sai ta samu a sahabin manzon Allah ne, ya zo da raƙumi. Sai hau mu tafi. Ta hau raƙumi shi ya ja sai Madina. Daga baya mushrikan Makka suka ji hankalin su ya tashi, ta dade a Madina. To nan inda nake so in je, lokacin da shi mazala zo yake huduba a yake abin a gazo ba menene Badar din shawara, sai ce